Labarin yadda ƙawata ta ci ni. Ina kwance a kan gado, ta zo ta cire min kayana. Bayan ta cire min kayana, ta ɗauko mai ta shafa min sosai a jikina. Da ta shafa min mai sosai a jikina, sai ta fara taɓa min kan nonona. Tana taɓa min kan nonona, ina jin daɗi sosai. Take matsa min shi, take matsa min shi, take matsa min shi. Bayan ta gama matsa min, sai ta sa bakinta take sha, take sha, take sha. Sai take ɗan ciza min kan nonona, ina jin daɗi, ina fitar da numfashi, ina fitar da numfashi. Tana ciza min kan nonona. Bayan ta gama ta tsotsa sosai, ta sha nonona sosai, kamar zan yi mai. Tun daga lokacin ruwa ɗan fara zuba a gindina. Bayan nan, sai ta zo ta koma wajen gindin nawa, ruwan da ya ɗan zuba, ta sa hannu ta gogo shi ta shanye. Da ta shanye, sai ta sa hannunta take taɓa gindina, tana taɓa gindina, tana taɓa gindina. Ina jin daɗi da hannunta ɗaya kuma tana taɓa nonona. Tana taɓa gindina, tana taɓa gindina, tana mulmula min. Ta ɗaga ƙafata sosai, tana mulmula min, tana mulmula min, tana shafawa. Bayan ta mun wannan, sai ta sa hannunta a gindina take cusawa, tana zarowa, tana cusawa, tana zarowa, tana cusawa, tana zarowa. Har ruwa ya zo ya fita, ta sa bakinta, ta sha ruwan nan, ta sha sosai, ta sha sosai. Har na ji kamar zan yi fita daga cikin duniya, tsaban daɗi. Da na ji daɗi sosai, ba zan iya faɗa muku daɗin da na ji ba. Bayan ta gama sa hannunta, bayan ta gama tsotse wannan ruwan, ta gama shanye wannan ruwan, sai ta ɗaga ƙafata, ta sa ƙafanta a ciki.